danna subscribing kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode da zaɓin wannan tasha mai albarka. Amina Kaduna, Amina Kaduna, Amina Kaduna. Cikin WhatsApp mun haɗu da ni da Amina, a cikin group ɗin waye jarumi. Soyayyar mu da ita kamar da wasa, amma yanzu har ana batu na aure. Tana da mahaifiya mai kyawun hali, mai zumunci, mai kula da tarbiya, wadda damuwar ta ba akan ƴaƴanta ɗai ba, har ƴaƴan makauta suna yabonki. Ki walla Amina kin yi dace na mahaifiya, burin kowa ya shiga a gidanku. Shi yasa ni ma na zo gani fa umma, ki bani auren Amina dun na huta. Ga baituka Amina zanayo gare ki, domin na girmamar da soyayyar mu. Masoyiyata da ni da ke, har abada ba za mu yi rabo da juna ba. Da fari ke na baiwa zuciya amana, rike ta don Allah kar ki sa ta rana. Idan ki kan bar ta za ta shiga kuna, itun da dai kun yo saboda juna. Ga hannuna ki jani mu dan huta, mu shiga inuwa ta so mu shakata. Ajini a zuciyarki domin in huta, domin da ke na saba karki min mugunta. A lokacin da muka haɗu da ni da ke ya, farin ciki ya zo min a zuciya, domin fa na samu ya mai tarbiya. Yar gidan malam mai ya ta manya, muje sarauniya habibiyata. A koda yaushe kina a rayuwata, ba za na manta ki ba inda duk na kwanta. Tunaninki yakan zo a rayuwata, ke ce wacce zuciya take muradi. Tunda dai a duniya kin iya taɗi, farin ciki a koda yaushe in muna tare. Masoyiyata mu rike juna ba mugunta, sarauniyata habibiyata, zinariyata tauraruwata. Tunaninki ko da yaushe a zuciyata, don Allah sai ki zo nan ki min nigata. Soyayya ce idan ka dace a rayuwa, zaka zamo abin kwatance. Kowa yana burin ya dace a kanso, domin ya ɗanɗane ta zama ta so. A rayuwar masoya in har ka duba, akwai buƙatar a dinga nazari. Shi ne rayuwa ta so a dinga tunani, kar da ka ɗaukuncin da baka san shi ba. Ka dinga nazari ga dukkan lamari, idan ka dace da masoyi ɗan uwa, kar ka sake ku yau.